Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Masu subscribing da masu kallo da masu liking da masu commenting muna godiya sosai. Yau dai jollof ɗin shinkafa da wake za mu yi, insha Allah. Farko za a ɗora tukunya a wuta, a zuba mai, man gyaɗa ko manja wanda duk mutum yake so dai. Sai a kawo jajjagen kayan miya a zuba. Na yi amfani da tattasai, attarugu da albasa sai ɗan tumaturi kaɗan. Bayan nan a sossoya shi. Bayan an soya shi ya soyu yadda ya kamata sai a kawo kayan ƙamshi. Na sa daudawa, thyme, turmeric, ginger da abun nan ɗan yaji dai dukansu powder na yi amfani da shi na sossoya. Bayan an sossoya shi haka dai sai a kawo wake da aka wanke aka tsaftace sai a zuba a jujjuya. Wasu suna amfani da wake da suka yi tafashen farko ko suka ɗan dafa shi bai dahu ba haka nan. Amma ni dai ɗanyen na yi amfani da shi. Na kawo ruwa enough na zuba sai na kawo magi, gishiri da garin crayfish na zuba. A nan idan mutum yana son ƙarin protein kamar kifi ko nama sai ya zuba don su dahu tare da waken sai a rufe. So bayan ƙila mintuna haka irin ya fara dahuwan na gama halfway dahuwa yayi half na dahuwan shi sai a kawo shinkafa wanda aka wanke aka gyara sai a zuba sai a mommotsa gashi nan. Sai a rage wuta a rufe shi a bashi lokaci don ya dahu dai. Bayan 'yan mintuna kamar minti 10 ko 15 haka sai mutum ya duba ya gani idan ana buƙatan a ƙara ruwa ko kuma ruwan da ke cikin shi zai isa ya ƙarƙare dafa shi gashi nan. Gayi nan Alhamdulillah ya ɗauko dahuwa dai gashi yadda ake gani. Don sai a kawo yankakken albasa ina dai son dai ƙamshi ƙamshin dai gaskiya. In mutum na so to in baya so kuma sai ba sai ya zuba ba sai ya rufe don ya tsane ruwan gashi nan. Gashi nan yanzu sai a kashe wutan tunda an tabbatar da dai shinkafan da waken sun dahu sai a kashe wutan sai a ɗan rufe a barshi ya ƙara sulala sosai da kyau da kyau. Gaskiya idan mutum yana so ya ji daɗin shinkafa da wake shine both shinkafan da waken su dahu yadda ya kamata. Ba wai a'a shinkafa ya dahu ya bar wake ko kuma waken ya zamo yana da ƙarfi shinkafa ya nune ba. Irin haka dai ba daɗin ci gaskiya. A dai kula mu kula sosai. Muna godiya sai kuma wani lokaci mun gode.